Wani lokaci Allah yana sauya rayuwar mutum ta hanyar da bai taɓa tsammani. Umar ya fito da takobin shi domin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai san cewa ba zai dawo yana mai cike da imani. Umar ya ɗauki takobinsa ya rataya kan kafaɗarsa. Umar ya nufa inda yake tsammanin zai sami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin a wannan lokacin Umar fuskar shi tana nuna hushi mai tsanani, domin zuciyar shi ta cika da ƙudiri da alwashi domin kawo abin da yake na sabon addinin da aka kawo musu. A hanya wani mutum ya tare Umar, ya lura da irin fushin da yake fuskarsa, ya tambaye shi, ina za ka da wannan takobin ya kai Umar? Umar ya amsa mishi cikin ƙarfin murya, zan je in kashe Muhammad domin ya raba kan mutanen Makka. Sai mutumin ya yi murmushi cikin nutsuwa ya ce, me yasa ba za ka gara mutanen gidanku ba? Ka san kuwa cewa yar uwarka da mijinta sun karɓi musu. Kalaman nan suka tsaya a zuciyar Umar kamar walƙiya. Fushin da yake zuciyar shi ya ƙara ruwa fiye da da. Sai ya canza hanya ya nufa gidan yar uwarsa. Da ya isa kofar gida, ya ji wata murya mai tausayi tana karanta ayoyin Alƙur'ani, kalmomin da suka kasance nutsuwa a zuciyarsa amma cike da ƙarfi. Da aka buɗe masa ko ya shiga cikin fushi, ya tambayi yar uwarsa da mijin wani abu ne wannan suke karantawa. Da farko sai suka ɓoye takardodin da suke hannunsu na karatu, amma Umar ya gano da kai wani abu. A cikin fusata ya kai musu hari, har yar uwarsa ta ji rauni domin har jini ya fito daga fuskarta. Sai ta kalle shi ba tare da tsoro, ta ce, ya Umar, kai abin da kake so, amma ka sani mun yi imani da Allah da manzansa, kuma ba za mu bar wannan addinin ba. Wannan kalmomin sun girgiza zuciyar Umar. Da ya ga jinin yar uwarsa, zuciyarsa ta fara lafa, ya ji ya fara yin nadama. Cikin sanyin murya ya ce, ku bani abin da kuke karanta. Yar uwarsa ta ce, ba wanda yake taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki, a fara yin wanka. Umar ya fita ya je ya tsarki, sannan ya dawo ya karɓi takardar, ya fara karanta ayoyin cikin nutsuwa. Kowace aya tana shiga zuciyarsa, domin ya ji kalmomi ba irin na mutum ba. Girmansu da hikimominsu ta sa zuciyarsa ta narke. A wannan lokacin hawaye suka fara tararwa daga idansa. Shine wannan littafi da yake so ya kashe wanda aka saukar masa da shi a karan farko a rayuwa. Umar ya ji cewa gaskiya tana bugansa, amma shin annabi Muhammad zai karɓe shi bayan duk abin da ya yi masa da musulmai? Wannan shine abin da za mu gani a shashi na gaba.